da kai kira ɗazu ko? Na'am. Kake magana akan cewa ana tattaunawa ne akan zikiri kuma kace kai ɗan ɗariƙa ne. Ko ba haka ba? Haka ne. To amma malam ka san ƴan ɗariƙan kala-kala ne, akwai wanda kawai a suna ne yake ɗan ɗariƙa, akwai wanda kuma a'a har wazifa shi yana yi, yana lazumin safe da na yamma. To kai wanne ne daga ciki? Ni ina ga duk wannan tambayar ba sai an yi su ba, mu shiga kai tsaye kan topic din da kake gabatarwa, saboda yanzu haka wallahi ban da caji. To kai ne fa kai kira. Ban da caji, ina ta so da shine na ce mu je kai tsaye. To ai dole in san da wanda nake tattaunawa. Tun da aka ce maka ɗan ɗarika, ai ina ga magana ta ƙare. Ni ɗan ɗarika ne, ina wazifa. To shine abin da nake so in duk abin da ake yi. Yawwa to. To kai dan wato kai yanzu kana daga cikin wanda suka yi da salatul fati zancen Allah ne kenan ko? Yanzu kai ni topic din da naji kana magana a kai. Mana shine ai mu je gaba. Ban san kira. Ai mu kana daga cikin waɗanda suka yi da salatul fati zancen Allah ne kenan ko? In na sauka barka ji in na gama abin da naji kana tambayar wani dan uwa shine maganar zikiri, cewa yana zikirin safe yana kaza, kake nuna cewa ai kaman wannan zikiri bid'a ne. To ni akan wannan nake so mu magana da kai. Shi salatul fati din ba zikirin ka bane? Kana yi fa kuma kai da zancen Allah ne. Shi ba topic din bane? Shigo min da ita maganar zikiri kake yi, mutum yayi zikiri bayan azkaru da aka rawaito annabi yana yi. Ni shine nake so na gaya maka, a shari'a ka kawo min inda aka hana bayan zikirin manzon Allah, bayan addu'an manzon Allah kada ayi wani zikirin a Qur'ani da Sunna. To ai kai yanzu baka iya aina manzon Allah din ba tukunna, ballanta naka tsallake a kawo inda aka ce in aka kara. Kai din yanzu na manzon Allah ma ai baka iya ba. Ko ka iya? Ka bayyana manzon Allah ban iya ba. Gaya mana kai yanda manzon Allah yake yi, to sai mu tabbata ka iya sai mu tsallake. Gaya mana me da me manzon Allah yake karantawa, gaya mana. Ka gane to shikenan. Gaya mana, ai mu tabbatar ka iya na manzon Allah din sai a tsallake. Da me manzon Allah yake? Kana ji? Kakkarantse, gaya mana dai. Gaya mana dai. Me zikirin manzon Allah na safe tunda kai dan dariƙa ne, gaya mana. Ai azkaran manzon Allah suna da yawa. Kamar wanne da wanne karanto mana? Karanto mana tunda ai kana yi. Annabi ya koyar. Karanto mana yanzu zikirin safa na Annabi Muhammad. Ba na so mu ja magana da ina yi. Kaga barkaji kullun sai nayi sayyidul istighfari wanda manzon Allah yana yi. Ni abin da nace ma kawai kaka zikirin manzon Allah yake na safa, kawai gaya mana. Filinka ne, hau kai sukuwa, gaya mana zikiran manzon Allah da safe, gaya mana. To barkaji, kana ji na? Kana ji na ko? Muna jin ka. Kai yanzu ba kai yanzu ba, dan girman Allah ka tafi, kai fa kace a tafi topic. Yanzu zikiran Annabi Muhammadin baka iya ba. Istighfari. Manzo Allah yana sayyidul istighfari. Yaya sayyidul istighfari din a yake? Kafarin kuma a yake, yaya sayyidul istighfari din yake? Dan karanta mu ji. Ai wannan kana so ka jani. Kana ji? Kawai shi kenan sayyidul istighfari. Menene sayyidul istighfari? Ka karanta mana tunda kana yi. Gaskiya sai ka karanto mana abin da manzon Allah yake yi. Karanto mana sayyidul istighfari. In na karanta maka shi ka bari na je dan karanto ma yanzu. Amma sai ka bari kuma zan ƙara, sai mu shiga magana da nake so. Ka yadda da ai maganar dama da muke kenan kan zikirin manzon Allah na safa, sai ka gama karanto shi. Guda ɗaya dan kakka jani. Ba guda zan karanto maka. Kwaya ɗaya manzon Allah yake yi. Kwaya ɗaya manzon Allah yake gaskiya. Ba shi yana nan cikin, ka gane. Kwaya ɗaya manzon Allah yake. Firamare mun karanta Hisnul Muslim, duka azkarun manzon Allah yana ciki. Wannan duka sanannen abu ne. Kun karanta ne? Maganar cewa abinda zubayen suke yi da Allah tsaya. Yaya sunanka, kun karanta me tun kuna yara? Ka gane mun karanta muna
primary an karantar da mu hisnul muslim, wannan duka azkaran manzo Allah an san su, ba kan wannan magana muke ba. Wato tun kuna yara ko ka kwankwaɗi izala, tun kuna yara ko ka kwankwaɗi izala hisnul muslim, daman ɗan ɗariƙa ne yayi? A'a ɗan ɗariƙa ne yayi hisnul muslim ɗin? Kai wannan abun kunya ne ma, kana ma ɗan ɗariƙa an ce zikiran manzon Allah, wai ka ce wai tun kuna yara wai kuka karanci hisnul muslim, littafin izala tun kuna yara kuka karanta. Ai wannan abun kunya ne. Wallahi na zata cewa za ka yi jawahirul ma'ani tunda kai dai mabiyin Shehu Tijjani ne, amma sai ka faɗi littafin ɗan izala. Wato ɗan izala ne ya koya ma zikiran manzon Allah ko? A'a da Allah kana ji, tsaya da Allah sai ka gama da na Annabi Muhammad. Amma a yanzu ma, ko yanzu muka tsaya, masha Allah, kun ji tun suna primary, suna yara ake karantar da su hisnul muslim na ƴan izala, zikiran Annabi Muhammadu. Ba su karanta jawahirul ma'ani ba. Shehu Tijjani bai koya musu zikiran manzon Allah ba. Shehu Ibrahim bai koya musu zikiran manzon Allah ba. ƴan izala ne suka koyar da su zikiran Annabi Muhammadu cikin hisnul muslim. Wai ɗan ɗariƙa ke faɗin haka, ko kunya baya ji. To gaya mana cikin hisnul muslim ɗin na ƴan izala da aka koyar da ku, dame aka koya muku manzon Allah yana yi da safa, gaya mana sai mu je gaba. Gaya mana. To, kana ji? Ina jin ka. Malam Kanawi. Cikin hisnul muslim din na ƴan izala, gaya mana abin da manzon Allah yake yi ai da safa, gaya mana. Kana ji? Ina jin ka, gaya mana. Kiran manzon Allah ni na yadda. Ka fahimta abin da nake so na lura da kai, cewa bayan zikiran manzon Allah, shari'a ta hana kai wasu. Ai yanzu sai an fara ai na manzon Allah din. Ai yanzu ku din ai ƴan ɗariƙa ba ku gama na Annabi Muhammadin ba ai. Ai da kamar kun gama na Annabi Muhammadin, in kana so mu shiga nan to fara ka mana na Annabi Muhammadin mu tabbata kun gama da nan. Yau in kuka gama da nan to sai mu je mas'alar za ku iya ƙarawa ko ba za ku iya ƙara ba. Amma yanzu ba ku iya na Annabi Muhammadin ba ma kana neman ƙari. Ana bin ka bashi sai ka ƙara cin wani bashin, ai sai ka biya. Yanzu fara gaya mana zikiran Annabi Muhammadu cikin littattafan ƴan izala. Za ka iya kawo a Qur'ani ko a hadisi cikin hisnul muslim. Kana ji ba matsala. Yanzu ƴan izalan da suka koyar da kai zikiran manzon Allah cikin hisnul muslim, gaya mana abin da suka koyar da kai manzon Allah yana yi da safe. Yanzu sai mu je gaba, gaya mana, muna jin ka. A'a ba wai ka wannan ba, ka dai gaya mana zikiran Annabi Muhammadin da ƴan izala suka koyar da kai cikin hisnul muslim. Shehu Tijjani bai koyar da kai ba, Shehu Ibrahim bai koyar da kai ba, sai ƴan izala cikin hisnul muslim suka koya ma yadda Annabi Muhammad yake zikiri. Wai dan dariƙa ne yake faɗin wannan. Tun kuna yara kuka kwankwaɗi izala, amma kuke zagin mu. Cikin hisnul muslim tun kuna yara ƴan izala da yake su ne suke zikirai irin na Annabi Muhammadu, shine sai ka koma cikin littattafansu cikin hisnul muslim ka koya. Amma yanzu zagin mu kake, shehu ne kai. Ai ba ka yi, ka koya ai ba ka yi. In kana yi, gaya mana zikiran manzon Allah na safa cikin littafin ƴan izala din, gaya mana hisnul muslim, gaya mana da me manzon Allah yake. Bari gaya maka Malam Kanawi. A'a da me manzon Allah yake, gaya mana. Wallahi kaga da Allah kana ji, babu inda zaka, ai sai ka tsallake nan. Gaya mana zikiran manzon Allah din cikin littafin ƴan izala hisnul muslim da suka koyar da kai zikiran manzon Allah. In ka gama sai mu tsallaka gaba. Dame tun kuna yara ƴan izala suka koya muku. Ni na gaya maka, to bari ka ji. A ciki ina yin sayyidul istighfari, shi nake yi. Yaya sayyidul istighfari yake? Shi kadai. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Ya shi kadai kake. Tsaya da Allah, tsaya da Allah. Abu'u laka bi ni'mati alayya wa abu'u laka Allah ya saka ƴan izala da alkhairi. Shi kadai ai kake yi. Gashi na karanta maka. Shi kadai kake. Na karanta maka. A'a shi kadai ai kace. Shi kadai nake yi. To ai kai baka gama na Annabi Muhammadin ba kenan. To tsaya ka ji akwai saura, tsaya in koyar da kai na Annabi Muhammadin, sai
nan mu je gaba. Su ƴan izalan iyaka nan suka tsaya ma, wato da Kanawi da masu sauraron ka za su yanzu iyaka nan suka tsaya ma, su ƴan izala din suka ce ma kawai sayyidul istighfar manzon Allah yake a cikin usul muslim din. Gaskiya ka ji tsoron Allah, ba wannan kadai suka kama ba cikin usul muslim din nan. Gaskiya su ƴan izalan da suka koyar da kai zikiran manzon Allah, to kai yanzu baka gama ma na manzon Allah ba, wa yake nan batun na Shehu Tijjani ma? A'a da Allah kana ji, manzon Allah sayyidul istighfar kadai yake yi. Yanzu abin da zamu tattauna da kai abu ɗaya ne, tunda yanzu kana ji, abin da zamu tattauna da kai shine ya kamata ka bar na manzon Allah ka karbi na wani, tunda kai yanzu baka gama na manzon Allah ba, to wannan zamu tattauna da kai. Inda ka na manzon Allah din gaba daya, to ya halatta yanzu baka gama na manzon Allah ba ka karbi wani, shine topic din mu. Ya halatta? A'a to bari ne ma baka amsa. To shi da ma zikirin manzo Allah ai ba a gama shi ai ba a gamawa. Kaman farilla ce, in kai farilla ka hada da nafila, wannan ba hana ba. Da ma zikirin manzo Allah ai ba za a gama ba. Kana yin na manzo Allah kuma kana yin kuma wanda salihan bayi suka jarraba. Wannan ba halafa ne a shari'a. Salihan bayi sahabbai kenan ko tabi'ai? Kuma ka dauko wani zikiri da salihai. Sahabbai ko tabi'ai, salihan bayin, tunda ai da su muke koyi. Ko suwane ne ma? Ko suwaye salihan bayi? Akwai salihan bayi irin sahabban Annabi Muhammadu. Wai ai kaji, wai baka gama na manzon Allah ba kuma wai sai kai wai na salihan bayi. Suwaye salihan bayi? Idan salihan bayi suna kirkiro nasu ma, Shehu Tijjani ya matarar, ai da tuni sahabbai sun cike ma fagen da kirkiro nasu. Wai kaji wai salihan bayi, suwaye salihan bayi? Suwaye salihan bayin? A'a, suwaye salihan bayin? Sahabban Annabi Muhammadu ko suwaye salihan bayin? Ga har na gaya maka su. Suwaye? Da Allah zaka saurare ni, ga zan gaya maka. Wallahi zan saurara in ne zaka gaya mun. Amma sahabbai ne? Sahabbai ne ko ba sahabbai ba? Ga zan gaya maka. A'a, ai na fi so ni sahabbai nake so. Sahabbai ne salihan bayin. Sai ka saurara ka kai tambaya sai ka bani dama. To shikenan, ina jin ka. Yanzu bari na baka amsa. Ba na amsa. Ba ni. To, kana da littafin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim? Kana da shi? Ina da shi. To, a ciki ya kawo maganar cewa yana magana akan tajribatu salikina, cewa zikiran da bayan Allah suka jarraba. Tajribatu salikina Allah ti jarrabuha. Wato haka ji kana ji, suwaye yanzu salihan bayi? Daga cikin zikirai wanda salihan bayi suka jarraba suka sami. Suwaye salihan bayin nake so na ji ai. Daga cikin wannan zikiran da suka jarraba akwai ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta. Kaga tsaya da Allah, suwaye salihan bayin? Ai dole ai kawai shikenan salihan bayin suka jarraba. Suwaye ba matsala, naji suwaye salihan bayin, abin da nake so suwaye salihan bayin? Ya hayyu ya qayyumu. Suwaye salihan bayin? Kaga ba ka san gaskiya. Suwaye salihan bayin? Ka faɗe su kowa ya ji. Suwaye salihan bayin da suka jarraba? Suwaye? A'a, suwaye salihan bayin? Suwaye? Shi ne zan karanto ma nasin gaba ɗaya. A'a, ba ma sai ka karanto ba, ga yamu suwaye salihan bayin? Suwaye? Ai duk shi ne cikon karatun. A'a, kana ji, kawai ka ce suwane ne salihan bayin, suwane ne. Wai ka wai salihan bayi ba sahabbai bane ba fa. Ai mu inda mu muke wannan da ku kenan. Suwaye salihan bayin? Ba sahabbai ba tabi'ai ba tabi'u tabi'ina ba, wallahi ya gudu. Wai salihan bayi suka jarraba, to mu mun ban musu kayan su salihan bayin, mu na Annabi Muhammadu za mu kama tu. Mu na Annabi Muhammadu za mu kama, mun ban musu su salihan bayin, tunda dai ba sahabban Annabi Muhammadu bane, tunda dai ma ba tabi'ai bane, ba su daga cikin alqurunul mufaddala, ko to mu salihan bayin mun ban musu kayan su, mu na Annabi Muhammadu za mu kama.
wai salihan bayi kuma cikin madarijus sadikina. To mun ban musu kayan su, mu na annabi ya ishe mu, su salihan bayin bai fa iya zikiran manzon Allah ba, bai ma gama na manzon Allah ba, ya kama na shehu Tijjani. Kuma wannan shehu ne fa cikin yan dariƙa, wallahi shehu ne cikin yan dariƙa. Kaga bai gama na annabi Muhammadin ba, wai sayyidul istighfar kawai yake yi. Ga irin su Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur. Ga irin su Allahumma inni asbahatu ushihiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna muhammadan abduka wa rasuluka. Dubbe ba fa. Ga su irin su subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, dubbe ba fa. Manzon Allah yana yi, bai gaba na manzon Allah ba, yanzu ya kama na shehu Tijjani yana yi. Gashi irin su la ilaha illallah wa'adahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk bai gama ba, amma ya je ya kama na wani yana yi. Kuma abun ma abin tozarci a live ka faɗi ka ce wai tun kuna primary wai aka koyar da ku zikiran manzon Allah cikin hisnul muslim. Wato ƴan izala ne suke zikiran manzon Allah suka koyar da ku a live kake faɗin haka. Baka koya cikin jawahirul ma'ani ba, zikiran annabi Muhammadin. Baka koya cikin kashiful ilbasi ba, zikiran annabi Muhammadin. Baka koya cikin sa'ad-durratul kharida ba, zikiran annabi Muhammadin. Baka koya cikin su tanbihul azkiya ba, zikiran annabi Muhammadin. Ka koya a cikin hisnul muslim, littafin yan izala. Shehu fa shehun dariƙa ne wallahi wannan. Allah ya saka wa izala da alkhairi. Ashe kun kwankwaɗe ta. Ai wannan tona asirin ma dariƙa kai ai, a matsayinka na shehu. Babba ne ba a cikin dariƙa wannan. Kai. Malam Muhammad Sani Zaria wai tajribatu salihina. Mun ban musu kayan su. Tajribatu salihina mu mun ban musu kayan su, mu na annabi Muhammadu muka kama. Wai yanzu a cikin littafin Ibn al-Qayyim ma za mu a samu salihuna ma, as-salihuna a cikin littafin Ibn al-Qayyim. Kai lalle dan dariƙa ka bugu, lalle ka sha bugu. To cikin littafin Ibn al-Qayyim za a samu as-salihuna din kenan, babu a cikin jawahirul ma'ani as-salihuna din, ko babu a cikin al-yaqutatul farida as-salihuna din, duk babu su. Ko anan tajribatu talihin ne anan ina ganin, tajribatu talihin ne cikin jawahirul ma'ani, amma dai ba tajribatu salihin ba. Tajribatu talihin ne. Kai wallahi abun kunya ne. Kaji bai fa gama na annabi Muhammadin ba, amma kaji ya tafi. Shehun dariƙa za ka ƙara ɗan kiran ka ƙara tona wa shehunan ku asiri. Gashi nan Allah ya sa kada su kiran ka su ce ka ƙara bugowa, dan suna gane muryar shehunan su. To gashi tana ringin. Dan Allah kakka gudu. Yana daga cikin shehunan nan da suke jin wuta ta ƙasa, kira na yayi zai yi dabara, zai yi kira na ta ƙasa. Bai ma san na ma ɗora shi a live ba, wallahi bai sani ba. Ni za ka kira ta ƙasa, yanzu ina live na gama bayani na ka gudu ka ƙi ka hauro, sai na gama kuma ka kira na ta ƙasa na rufa ma asiri, wato mu tattauna ta ƙasa ko? Ba a gulma da ni, ba a munafunci da ni. Ba a munafunci da ni, gwara ka zo live inda na zo na yi karatu. Wallahi kira na yi ta ƙasa, shehu ne.
Malam Muhammadu Sani Zaria tadribatu kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi shehu ne wallahi shehu ne kaji bai ba iya da manzon Allah ba fa guda ɗaya yake yi guda ɗaya ya iya shine sayyidul istighfari kuma ma shi ma guda ɗayan cikin littafin Hisnul Muslim to Allah ya saka wa ƴan izalan da suka koyar da kai dan na tabbata shehu kuna yaran nan babu wani shehu na tabbata da zai yadda ya koyar da kai Hisnul Muslim dan izala ne ya koyar da ku na tabbata dan izala ne ya koyar da ku shehu kuna yara dan ba yanda za a yi dan dariƙa ya dauko Hisnul Muslim ya san da ƴan izala ne ya koyar da ku ɗan izala ne ya kwankwada muku zikiran Annabi Muhammadu ka sha kai tatil amma kai baka sha da yawa ba dan guda ɗaya kai ka sha kai asara kuwa a wala kai asara guda ɗaya ka kwankwada daga zikiran Annabi Muhammadu gurin ƴan izala tun kuna primary cikin Hisnul Muslim amma dai kai asara in dai haka ne ai da ritsa ƴan izalan nan da suka koyar da kai zikiran manzon Allah kai kace su koya ma daga farko har ƙarshe amma ka tsira da guda ɗaya kuma baka gama guda ɗayan ba ka je ka kama na Shehu Tijjani kana yi ai kai asara baka gama na manzon Allah din baka tafi na Shehu Tijjani na manzon Allah ɗaya ka iya amma na Shehu Tijjani uku ka iya salatul fati na Shehu Tijjani ka iya jawharatul kamali wanda kuka ce in ana karanta ta Annabi Muhammad ne yake zuwa gurin kai da sayyidina Abubakar da Umar wani suna zuwa wajen kai akwai wani dan dariƙa da yace Allah karan kansa yana zuwa wallahi in suna wannan abu to Allah ya kyauta to ina ganin ban sani ba ya ki dauka wallahi kira na yi ta ƙasa kira na yi ta ƙasa ai ba zai ɗauka ba ai ne masa allura ba zai ɗauka ba ya kwankwaɗi izala tajribatu assalamu alaikum shehu ya akai kuma nan ka naga ka gudu ai ba a gama ba to dan Allah bari ne wata magana minti daya a'a kaga gaskiya kana ji sai ka gama ka gane ni ba kai baka isa a gudan maka ba abinda nake so shine sai dai yanzu mu sa ka'ida mu kai magana ta minti 5 ne ta minti 5 amma ba zan shiga maka magana ta ba za ka shiga mun ba amma tsaya amma yanzu za ka iya na yadda da wannan amma kana ji kai magana ba zan shiga maka ba kuma magana topic da kake shine zikirin annabi da zikirin yan dariƙa akai kake shine nake so ni na fahimtar da ni ina ne aka ce bayan zikirin annabi kar kai wani zikirin ko bayan annabi ai kai yanzu baka iya aina annabi Muhammadin ba farko ma kenan ya ka ni kin gaji topic din da kake zan yi ya ka ji da Allah in ka yadda sai ka ji kana ji ai kai yanzu sai dai ka sa mana topic din baka gama na annabi Muhammadin ba kai na wani tunda ai ka ce sayyidul istighfar kadai kake yi to topic ɗinka kai kenan ni ba ka je shin ba a gama zikirin manzon Allah ba za a yi wani shine kai topic ɗinka ai tunda ai guda ɗaya kake a'a amma na shehu kwaya nawa ai kake kai na shehu ana gama zikiri ne ana gama zikirin manzon Allah in ba mutuwa ce ta zo ba ai sai ka mutu zaka ka gama zikiri wato kenan yanzu ina na manzon Allah kuma ina na wanda salihan bayi suka jarraba ni akan haka nake to amma da Allah kana ji ba matsala na fahimce ka amma da Allah kana ji tsaya ka ji tsaya mana to ai kana ji ba yanda za a yi kuma kana ji nan ka tsaya kana gaddama kuma ai sai a kasa fahimtar juna tunda ka faɗi gabar sai ka tsaya sai a wannan sai a tsayar da matsaya sai a baka dama kana ji yanzu abin da zaka tabbatar mana kana ji
to ai ka ji illa kuma surutu duk kake wala ba a jin ka dan ni ba na son a yi hayaniya saboda ina so jama'a su fahimta ba a ma jin ka wallahi dan volume ɗinka yayi ƙasa sosai ba a jin ka saboda naga hayaniya kake yi kana ji abin da yake akwai shine yanzu kai yanzu a to ai ka ji illa kuma to ya za a yi kuma ka ki tsayawa a yi magana kaga ai bai kamata ba kaga ina jin fa an san muryarka kana babban shehu na dariƙa kuma ka ringa irin wannan hayaniyar wallahi bai kamata ba yawwa kana ji yanzu tunda ya tabbata kana ji tunda ya tabbata na manzon Allah guda ɗaya kake shine sayyidul istighfari to yanzu topic ɗinka shine kaji duk zikiran manzon Allah ina yin inna okay to ɗazu da kace ƙwaya ɗaya ai kake ƙarya kai kenan ɗazu ko kuskure kai kai magana a to ai ɗazu ka ce ƙwaya ɗaya kake yi a gaskiya sai ka tsayar da magana ɗaya a'a ɗazu ka ce guda ɗaya kake shine sayyidul istighfari yanda na faɗa ƙwaya ɗayan nake yi to amma yanzu kuma ka ce duk zikiran manzon Allah kuma kana yi kaga bai kamata ba to shikenan ai ba na son mu bata lokaci mu je ci gaba da magana kan ni ma zaka ban dama ne sawa mu je zan baka dama to yanzu dai ka tabbatar da cewa guda ɗaya kake yi to yanzu abin da zamu tattauna shine shin yanzu ya halatta baka gama na annabi Muhammadu ba ka je ka karɓo na wani kayi sannan in ya halatta waye magabacinka cikin sahabban annabi Muhammadu shine kawai abin da muke wannan kada ka ga wannan ka ketare ka ji abin da nace ma ko in ya halatta waye magabacinka cikin sahabban annabi Muhammadu ka ji abin da nace ma duk da cewa qaulus sahabi mukhtalafun fihi qaulus sahabi mukhtalafun fihi amma dai duk da haka menene magabacinka waye magabacinka cikin sahabban annabi Muhammadu baka gama na manzon Allah baka karbi na wani shine mun baka minti 5 kana giftawa in ka tsallake topic zan tsaye da kai amma baran sama baki ba in zaka ka magabaci sahabi muna jin ka to ni abinda dama nake magana shine lalle abinda kai kake magana zaka yi magana ko wanda yanzu ne magana to ai kaji illar shi yasa ai nake tsaye da kai akai zan magana to muna jin Allah ka bani dama na baka to kai abinda kake magana cewa baka gama zikirin manzon Allah ba kai na wani ko ni kuma ina ga maka cewa dama zikirin manzon Allah ai sai ka mutu dama abinda ake nufi da yin zikirin dariqa a matsayin nafila yake bayan zikirin manzon Allah in ya zama farilla to ka iya hada da nafila wannan mashru'i ne shine nake so na gaya maka abinda salihan bayi suka jarraba suka sami abin daidai ne babu damuwa dan ka dauke shi kai kamar yanda gashi abinda madarijus salikina ibnul qayyim jawziya ya faɗa kaga yanzu bai kamata kai mana haka ba kaga bai kamata kai mana haka ba shi yasa ai nace baka tsayawa kan topic ai baka ji abin da ni nace ma bane fa ka ji fa shi yasa wallahi ake samun ni rigima da ni abin da nace ma shine baka gama na annabi Muhammadu ba shin ya halatta ka karɓi na wani in kuma ya halatta waye magabacinka cikin sahabban annabi Muhammadu kawai abin da ni nace kenan tunda in ba a gama na annabi Muhammadu ba ana iya yin wa'ansu a karɓo da sunan zikirin safa da na yamma to kaga bai kamata ba kamata ya kace baka da magabaci cikin sahabbai kaga kakka wahal da ni baka kawai kace baka da shi yawa yanzu sai in yanke shawara shin zan iya baka damar ka kawo wani ba sahabi ba yawa to sai ka nemi dama kana da sahabi magabacinka da ya wari wani zikiri yake yi ko baka da shi ina da to kawo sahabi fa sahabin annabi Muhammadu kawo to ina da kawo to kawo ina da kawo to ga musannaf ibnu abi shayba na'am ya kawo hadisi daga waki'u daga malik
annan nabi sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan yaqul manzo Allah sallallahu nan daga wa kace waki'u wana dan ji ka faɗi wannan ka gane hadisi ne na ibnu abi shayba musan da bari ka daina shigo min magana ai in na gama sai ka yi taka dole kana ji ai jama'a suna ji ai ya kamata in ba mu ji abin da ai kace ba ma wannan ai ba wai zan wai shiga cikin magana to bari na karanto ga hadisin to gashi ka gane ko na'am ibnu abi shayba na'am a musannaf shafi na 55 ga hadisin da ya kawo ka gane ko na'am حدثنا وكيع وحدثنا مالك عن عبد الله بن بريدة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا ماذا الله صلى الله عليه وسلم يجي ونمتم يقول ينا cewa اللهم إني أسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد فقال لقد سأل الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجابه إذا سئل به أعلى ماذا الله يجي wani sahabinsa yana addu'a yana kiran Allah da waɗannan suraye al-ahadu as-samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Manzo Allah yace hakika ya ambaci Allah da suransa mafi girma wanda idan aka roki Allah yana amsawa. Mahallu shahidi na anan zan yi minti biyar ne kamar yadda kace sai na gama minti biyar zaka shigo. Mahallu shahidi anan shine manzo Allah ne ya koyar da shi waɗannan dantuka ko ku a'a shine ya ga kyawun su yayi kuma manzo Allah ya tabbatar da shi akai. Hadisi na biyu in na ci kamanci biyar ina za a sai ka tsaye da ni. Hadisi na biyu abin da ke faruwa kana ji sai ka ji kana ji dan tsaya ka ji dan mi adalci ai ni ban ce an fara ba ni ya kamata in ce to zan baka minti kaza amma ni kana ji tunda ba a ware mintuna ba kana ji idan ka kawo hadisi daya sai na warware wannan shubhar da ka dogara da ita cikin hadisin sai mu je na biyu. Amma yanzu ai kai ka ba kanka ai mintuna to kaga wannan ka tozarta kanka. Daman sahabin yakan yi ne a matsayin zikirin safe yawa Annabi Muhammadu juyin mulki. Farkon abin tambaya kenan ai ku yanzu a matsayin zikiran safe kuke yi. Shehu Tijjani ya kawo muku da safe da yamma. Daman wannan sahabin da ka kawo to wannan abubuwan da yake faɗi a matsayin zikirin safe yake faɗi daman ko zikirin yamma. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu ka ce Annabi Muhammad ya ji shi kuma ya tabbatar da shi akai. To wa ya tabbatar da na Shehu Tijjani? Wa ya tabbatar da na Shehu Tijjani? Babu. Da haka wato ni ka yan ɗari ko wallahi ya gudu wallahi ya gudu wato so kake ka zo ka cika mu da shubha sannan sai ka gudu daga ƙarshe. Ni wallahi ban ma sanya akai ma ya ma dauko wannan hadisin ba ya gudu. Ni wallahi na zaci da ya dauko zai ce to gashi Imam al-Bukhari ko kuma shi wanda ya wallafa littafin ya kaga wani sahabi shi ma da ya kirkiri zikiri nasa na safe yake yi bai gama na Annabi Muhammad ba wala na zaci shi zaka kawo kai lalibe kenan. To shi yasa ake cewa ku daina bid'a kuma illa ku shine sai kun yi nisa a ciki kuke neman dalili. Kaga yanzu ka karbi zikiran safe na Shehu Tijjani kai nisa kana yi yanzu kana so ka kare to dole ka ringa kawo abin da ya cancanta da wanda ma bai cancanta ya zama to hujja gare ka ba saboda yanzu lalibe kake yi. Da can ka tafi madarijus salikina kaga lalibe yake fa saboda babu dalilin yanzu lalubo shi yake. Da ya tafi tajribatus salihina yanzu ya ga nan ba kofa ba inda za ta bille shi tajribatus salihina din a yanzu kuma ya koma cikin musannaf. To ina zaka ji shi kuma da wani gurin kuma zai koma. Illa bid'a kenan sai kun yi nisa a cikin ta kun fara ba da hujja ba an ratsa ku ta yawon neman hujja ku je can ku tsallake can ku tafi can ku ta yawo kuma ku gama yawon ku ba za ku iya gamsar da mai hankali mai ilimi cewa hujja bane. Yanzu dan Allah kai wa malamin da ya rubuta littafin adalci
kayi wa marwaicin wannan hadisin nan adalci? Ina suka ce wannan sahabi shi ma kirkirar zikirin safe yayi ya ajiye shi a inda manzon Allah yake yin zikiri? Ina aka faɗa haka dan Allah? Kuma ka ce manzon Allah ya tabbatar da shi, to waye tabbatar da Shehu Tijjani? Waye tabbatar da Shehu Tijjani? Ai wannan sunna ne. Sunna ne wannan wanda ai kake faɗi. Sunna ta qaririya ce. Daman ai ɗayan uku ne. Imma manzon Allah ya aikata, sunna fi'iliya kenan. Imma annabi Muhammadu ya ce a aikata, sunna qauliya kenan. Imma kuma a aikata a gabansa ya tabbatar da shi, sunna ta qaririya kenan. Har yanzu kana cikin sunna ai. To waye tabbatar da na Shehu Tijjani? Waye tabbatar da shi? Babu fa. Wannan kuma ka ce manzo Allah ya tabbatar. Ku ji tsoron Allah, ku koma ku karanci zikiran Annabi Muhammad na safa kawai. Ku bawa Shehu Tijjani kayansa. Wallahi da a ce wani yana da dama cikin musuluncin nan ya kirkiro zikiransa ya sa ɗariƙarsa, wallahi Shehu Tijjani ba zai samu dama na kirkiro tasa ɗariƙa ba. Da an cike addinin da ɗariƙo, wallahi. Saboda na gaba yayi gaba, na baya sai dai tsintar takalmi. Wallahi da sahabban manzo Allah ne za su fare, wallahi. Amma baka isa ka kawo wani sahabi da yake da zikirin safe sabanin na Annabi Muhammad ba. Ƙarya ne, babu. Da ana samun kofar a kirkiro wani zikiri na safe ko na yamma ba na Annabi Muhammadu ba, wallahi da tabi'ai ne za su kirkiro. Da Shehu Tijjani bai samu dama na ya kirkiro nasa ba, wallahi da tuna an cike wajen. Na gaba yayi gaba, na baya sai dai tsintar takalmi, wallahi. Da zai yi wani ya kawo zikirinsa na safe da na yamma sabanin abin da Annabi Muhammad yake, wallahi da tabi'ut tabi'ina ne. Da tuni irin su Imam Malik, irin su Imam Abi Hanifa, da tuni sun riga sun cika wajen. Wallahi Shehu Tijjani bai samu kofar sakai tasa ɗariƙan ba. Amma waɗannan duk zikiran manzon Allah suke da safi, zikiran manzon Allah suke da yamma, ba su ɗariƙa kowa ba. Imam Bukhari babuka yayi na zikiran manzon Allah da safe da yamma, shi bai kawo nasa ba. Imam Muslim babi yayi na zikiran manzon Allah da safe da yamma, bai kawo nasa ba. Na manzon Allah ya tabbatar. Kuma ba bawa mutum ake a ce wai Allah kanama ba, a'a, matukar kai musulmi ne to manzon Allah yayi magana duk inda kake a duniya ya baka, kawai dauki kai. Amma ku sai an je an karba. Manzon Allah bai faɗi sharaɗin wa'annan zikiran na cikin hadisai ba. Bai ce in kana yi ka ringa hararo surarsa ba. Amma ku kuka ce in ana yi me shi sai yana hararo surar Shehu Tijjani, yana halatto ta. Yana halatto ta daga farkon zikirin har na ƙarshe, cewa gashi yana samun madadi daga Shehu Tijjani. Kamar ka ga wani madadi ya fito daga ƙirjin Shehu Tijjani yana shiga jikin kai. Manzo Allah ba inda ya taɓa cewa ga wani zikiri sahabbai su yi su ringa yin irin wannan, su ringa halatto shi, babu. Sai ku naku. Wallahi da ana kirkiro zikirai na safe da yamma, wallahi Shehu Tijjani bai samu damar kirkiro nasa ba. Da tuna an cika addinin da kirkiro zikiran safe da na yamma. Amma dan in kana da hankali ka gane